Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan ranar Asabar kwanan wata 5 cikin watan Fabrairu shekara 2022. Kan jawabin mu yace rayuwan cikin ɗaukaka kashi na biyu, rayuwa cikin ɗaukaka kashi na biyu, inda aka ba mu karatu yana daga farawa sura 26 aya 12 zuwa 14. Farawa sura 26 aya 12 zuwa 14. Ishaku ya shuka hatsi a wannan kasa. A shekarar nan ya yi girbi ninki 100 domin Ubangiji ya albarkace shi. Mutumin ya azurta, arzikinsa ya yi haɓaka har ya zama a tajiri. Ya kasance da garkunan tumaki da na shanu da bayi masu yawa, har Filistiyawa suka fara kishinsa. Bari Ubangiji Allah albarkaci karatunsa a hannu. Ayar tunawa da aka bamu tana daga Zabura Sura 37 aya 25. Zabura Sura 37 aya 25. Ni matashi ne a da, yanzu kuma na tsufa, duk da haka ban taɓa ganin an yashe adali ba, ko kuma zuriyarsa suna rokon gurasa ba. Zabura Sura 37 aya 25. Ni matashi ne a da, yanzu kuma na tsufa, duk da haka ban taɓa ganin an yashe adali ba, ko kuma zuriyarsa suna rokon gurasa ba. Bari Ubangiji Allah ya bada fahimta. Amin. Rayuwa cikin ɗaukaka kashi na biyu. Rayuwa cikin ɗaukaka kashi na biyu. Ɗaukaka tana kashe kunya. Duk inda ɗaukakar Allah take, ba za a taɓa samun kunya a wurin ba. Don haka, duk abin da yake abin kunya ne, mai kunyatarwa ko mai wulakanci, kamar su ciwo, talauci, tsalon zunubi, wato rayuwa na zunubi, ja da baya, bauta da kasawa, bai kamata a bayyana shi da ‘ya'yan Allah ba, domin ‘ya'yan Allah suna tare da Allah da ɗaukakansa. Talauci yana da allaka da yunwa, tsiranci, wato rashin sutura ko rashin rufin asiri, da kuma rashin matsuguni, wato muhalli ko gida. Yana kuma hallaka da bara da yawon banza. Lalle talauci mugu ne, kuma yana da hanyar wulakanta mutane. Duk da haka, zama ‘ya'yan Allah ko halartar ayyukan ikkilisiyoyi ko kuma shirye-shirye na ikkilisiyoyi bai kawar da talauci kai tsaye ba, wato kaunataccen Ubangiji, ko da an karbi Ubangiji Allah an zama na Yesu Kristi, wannan bai hana talauci ba. Farko ne na kawo sauki, amma ba shi ne zai kawo wadata ba kai tsaye ba. Don samu kubuta daga talauci, dole ne a kasance da cikakkiyar biyayya ga Allah. A cikin karatu na yau, mun ga cewa Ishaku ya yi ƙudurin niyyar bi'yan wadata a Masar, domin ya tsira daga mummunar yunwa da ke kasa. Sai dai Ubangiji ya gargaɗe shi da kada ya ɗauki wannan matakin, sannan ya nuna masa inda ya kamata ya zauna. Ishaku ya yi biyayya, kuma Allah haka ya albarkace shi da yawa, kamar yadda muka gani a cikin farawa Sura 26 aya 12 zuwa 14 inda muka yi karatu. Farawa Sura 26 aya 12 zuwa 14. Yace sa'annan Ishaku ya yi shuki a kasar, ya sami riba 100 a wannan shekara, wato 100%. Ubangiji kuwa ya sa masa albarka, mutumin kuwa ya yi girma, ya yi gaba, ya yi girma har ya yi zama jarumi, gama yana da garkunan tumaki da na shanu da kuma barori da yawa, har Filistiyawa suka fara kishin. Kaunataccen Ubangiji, a bayane littafi mai tsarki yana cewa Ishaku ya girbi ‘ya'yan biyayya, wato bisa ga biyayya da ya yi da umarnin Allah, ya mori albarka. Bugu da kare, don samun kuɓuta daga talauci, dole ne mutum ya kasance mai himma a cikin kasuwanci ko sana'a. Wato ba wai kawai a yi biyayya ba, bayan na farko an ba da rai ga Yesu Kristi,
na biyu an zama masu biyayya ga kalmar Ubangiji. To abu na uku shine a himmantu a zama masu ƙwazo cikin kasuwanci da kuma duk wani sana'a da za a rike. Duk da alkawalin Allah na albarka mai yawa a cikin fara Sura 26 aya 3 da ya yi wa Ishaku. Ishaku bai naɗe hannuwansa ba yana jiran mu'ajizai babu. Amma Ishaku ya tashi ya yi noma, ya yi shuki, ya yi aiki tukuri a gona. Sa'annan Ubangiji ya cika alkawalinsa ta wurin albarkar aikin hannuwansa. Kaunataccen Ubangiji, za a iya karɓi Yesu, za a iya zama masu biyayya ga Ubangiji. Amma muddin idan ba tashi kai tsaye a nuna ƙwazo ba, a yi aiki yadda ya kamata ba, to samun albarkun nan zai yi wuya. Ko da yake an yi alkawali wa Ishaku cewa Ubangiji ya ce zai albarkace shi, amma shi ma ya tashi ya yi nasa domin Ubangiji ya taimake shi. Hakan nan dole ne mu dage wajen fuskantar cikas akan hanyarmu ta samun nasara ta gaske. Wato duk lokacin da muka tashi nema cikin rayuwa, za mu fuskanci matsaloli da ƙalubale, amma wannan bai nuna cewa mu koma mu yi murabus ba, a'a, mu dage sai mun yi nasara. Ko yaushe akwai tazara tsakanin shuki da girbi, wato akwai lokaci tsakanin shuki da girbi, lokacin jira. Duk wanda ya shuki zai jira domin ya mori girbin. Yawancin lokacin cikas da kalubale sukan zo muku ta kowane ɓangare, wato za a ga cewa lokacin da an yi shuki ana jira, sai ka ga cewa hari, matsaloli da sauransu suna bayanuwa. Kaunataccen Ubangiji, wannan za su kullo ko ta wane ɓangare, amma dagewa yana da matukar bukata don cin nasara a wannan lokaci. Dole ne a dage, a yi ƙwazo, a yi haƙuri, a jimre domin a ga cewa an mori nasarar ta wurin girbi na shuki da aka yi. Kaunataccen Ubangiji, a ƙarshe kada a zama masu fashin zakar Allah. Me ake nufi a nan? Wato, littafi mai sarki ya ce akwai yaya mutum zai yi ya yi ma Ubangiji fashi, sai ya ce ta yaya mutum zai yi ma Allah fashi. Menene ansa da aka bayar? Aka ce ta wurin zaka. Duk wanda bai ya biyan zaka ba ya zama mai fashi kuma ga Allah. Haka kuma ‘ya'yan fari, akwai ‘ya'yan fari ko a cikin shekara, idan aka fara shekara a yi bayarwa na ‘ya'yan fari, ko kuma idan aka fara sana'a ko kuma wani aiki, abinda albashin da aka fara samuwa yana cikin ‘ya'yan fari. Haka kuma akwai ‘ya'yan fari na ƙaruwa. Duk shekara idan an samu ƙarin albashi, to wannan na farkon ‘ya'yan fari ne, sai a miƙa shi ga Ubangiji. Zaka kowane lokacin da aka samu ake bayarwa, amma ‘ya'yan fari ana bayarwa so ɗaya ne tak. Haka kuma baiko, kada mu yi fashin baiko, mu zama masu bayaswa ga Ubangiji. Bayan mun bada 10 cikin 100, wato zaka, ai akwai 90 da ya rage. Menene za mu yi da wannan 90? Yaya za mu yi mu nuna wa Ubangiji muna kaunarsa kuma muna mara masa baya da ayyukansa? To, wannan ya bukace mu kara bayaswa cikin wannan 90. Kaunataccen Ubangiji, ana bukatar biyayya a cikin waɗannan abubuwa duka, wato da zaka, da ‘ya'yan fari, da baiko, duk ana bukata mu zama masu biyayya ne ga waɗannan abubuwan dukan, don yin rayuwa mai ɗaukaka,
ba tare da talauci ba, ba tare kuma da kunya ba da kuma kowane irin mugun abu. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta, ya kuma ba mu zuciya mu zama masu biyayya, masu bayaswa, hakan nan mu zama masu ƙwazon aiki domin mu mori wadatarsa a cikin sunan Yesu Kristi. Amin. Kaunataccen Ubangiji, addu'a da aka ba mu yace, Uba, ina roƙonka, ka bar ɗaukakarka ta cika ni kuma, ka yantas da ni daga talauci a cikin sunan Yesu. Amin. Uba, ina roƙonka, ka bar ɗaukakarka ta cika ni kuma, ka yantas da ni daga talauci a cikin sunan Yesu Kristi. Amin. Kaunataccen Ubangiji, karatun littafi mai sarki a cikin shekara har yanzu muna Leviticus Sura 17 da Sura 18. Karatun littafi mai sarki a shekara muna cin gaba da Leviticus Sura 17 da kuma Sura 18. Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana karshen wannan mako. Bari wannan rana ta zama mai albarka, mai alheri, mai wadata a cikin sunan Yesu Kristi. Mu zama masu biyayya ga Ubangiji, masu ƙwazo ga aikin da ke gabanmu, haka kuma masu bayarwa ga aikin Ubangiji da kuma mutanen Ubangiji. Bari Ubangiji Allah ya ba mu zarafin haka. Amin. Sai kuma gobe idan Ubangiji Allah ya kai mu, za mu sake jin wata fasara. War salam.